Bismillahirrahmanirrahim. Naila. Babi na uku. Kar ku manta da like, comment, an gode. Ana cikin haka, aka tsinci ƙaramar yarinya an yi mata fyaɗe mara kyan gani a bayan ofishin Abdallah. Duka na rashin imani da manta halacci mutanen yankin suka yi wa Abdallah. Kafin sanarwa ya isa ga fadar Sarki Hamad, har sun sumar da shi. Wani irin ƙwaƙwalwa ne a cikin kan mutanen yankin tudu, kuma wace irin zuciya gare su? Mai tsananin butulci da manta alkhairi. Ta yaya Abdallah zai iya yi wa yarinya ƙarama fyaɗe na rashin imani irin wannan? Shin ina hankalinsu yake? Me yasa ake amfani da toshewar basirarsu wajen sa su dakushe ci gaban yankinsu da kansu ba tare da sun sani ba? Dattijo Junaid ya tambayi kanshi, zuciyarsa na suya. Da ƙyar fadawan Sarki Hamad suka fatattaki mutanen yankin da bulalai. Babu wani ƙwaƙƙwaran likita a ƙasa da zai iya kula da Abdallah. Sai masu maganin gargajiya aka nemo. Washe gari duk da haka mutanen yankin ba su haƙura ba. Gangami suka yi har asibitin suna faɗin a bi musu haƙƙinsu. A cikin har da waɗanda Abdallah ya koyar kuma suke samun alheri. A cewar su, dama sun san dole akwai wanda ya turo shi don cin mutuncin yankinsu. Da ƙyar fadawan Sarki Hamad suka ƙara fatattakarsu da bulalai. Washe gari da sassafe aka tashi da labarin guduwar Abdallah daga asibiti bayan ya farfaɗo. Fadawan Sarki Hamad ne suka ba da labarin wani ne ya zo da sunan duba shi. Shi kuma Abdallah ya mishi rakiya a daddafe zuwa motar da ya zo da shi. Gabannin asubahi, daga nan kuma ba su ƙara jin ɗuriyarsa ba. Labarin sam bai yi wa marasa goyon bayan lamarin daɗi ba, musamman Sarki Hamad da mutanensa. Dattijo Junaid kuwa har da kukansa. Labarin abin da mutanen yankin suka yi wa Abdallah da labarin guduwarsa har wajen yankin wannan sai ya sa masu baƙin jini tare da kafa tsoronsu da ƙyanƙyami ƙulla alaƙa da su a zukatan maƙotan yankunansu. A wannan yanayin mahaifan maman Naila suka zo ɗaukar ta, tunda ta gama takaba tuntuni. Ko da aka buƙaci su tafi da Naila tunda yarinya ce, ƙin amincewa suka yi bayan baƙaƙen maganganu da suka gasa mahaifiyar Mahmud, kakar Naila, tare da yin Allah wadai su tafi da yankinsu da jinin mutanen yankin tudu. Dole Laila ta koma wajen kakarta, wajen uba da zama bayan kukan da ta sha har da zazzaɓi. Cikin watannin da suka biyo baya, mutanen yankin suka ƙara koma talaucin da ya fi na bayan muni da raɗaɗi. Ga ƙyama da suke fuskanta daga dukkan ƙabilun da ke kewaye da su. Ko aure ɗan yankin tudu ya je nema ba a bashi. Rana ɗaya duka matasan yankin suka yi zuciya, suka koma gona, har da 'ya'ya mata, saboda raɗaɗin talauci da rashin abin yi. Don ko aure mazan yankin suka fita nema a maƙotan yankin ba a basu, balle su yadda ɗansu ya auro musu 'yar yankin tudu. Wannan dalilin ya sa suka fara auren junansu cikin tsananin talauci. Bayan amfanin gona ya yi suka fara fita da shi kasuwanni yanki-yanki. Abin mamaki duk yankin da suka kai ba a siya sai su ce Allah ya raba su da cin kayan amfanin gonan mutanen yankin tudu. Kamar waɗanda suka yi ban ruwa da guba, haka kayansu ya koma a idon mutane. Kowane bare daga wani ɓangaren da bai san su ba ya yi niyyar siya sai a ja kunnensa da kar ya kuskura, idan ba haka ba kuwa tamkar ya kira a kansa mutuwa ne. Mutanen yankin tudu suna ji suna gani suka ƙara komawa talaucin da ya fi na da raɗaɗi da azaba. Suna cikin wannan yanayin Salman ya shigo yankin a matsayin mai koyar da sana'o'in da gwamnati ta turo. Bayanan Salman a fadar Sarki Hamad a matsayin mai koyar da sana'o'i ya yi matuƙar faranta ran mutanen yankin, kamar dai lokacin Abdallah, saboda ya zo a kan gaɓar da suke tsananin buƙatar ire-irensa. Ɗayyib ne ya kawo shawarar me zai hana a kai Salman gidan marigayi Abdu Dahab, da tun bayan mutuwarsa yake a Gargami a matsayin masauki. Babu ja kowa ya na'am da shawarar Ɗayyib, tunda Salman ya ce shi ma maƙeri ne. Bayi Sarki Hamad ya ba makulli suka gyara gidan. Ɗayyib da kansa ya yi wa Salman rakiya har gidan Abdu. Bayan sati ɗaya, da tsananin farin ciki da wani ƙauna mara iyaka, Ɗayyib ya nufi Salman. Bayan ya gama kallon irin tukwanen da Salman ya ƙera, rungume sai ya sumbaci gefe da gefen kuncinsa, sannan ya ce, a ina ka koyi ƙera tukwanen da amini na Abdu Dahab yake ƙerawa? Tun bayan mutuwar Abdu muka shiga wani yanayin na ƙangin rayuwa, saboda mutuwar kasuwar tukwanen zinaren da ya sha wahala kafin kafuwarsa. Babu wanda ya yi hikimar koya a cikinmu lokacin da yake raye. Daga shi sai ɗansa Sulaim ne kawai suka iya ƙerawa. Sai ga shi bayan mun fidda rai,
da ƙara samun rayuwa mai daɗi. Allah ya kawo mana kai. Alhamdulillah. Ɗayyib ya ƙara faɗa ƙwalla kwance a saman fararen manyan idanunsa. Salman bai ce masa komai ba, sai murmushinsa da ya faɗaɗa, yana komawa wajen tukwanen da ya ƙera. Har Ɗayyib ya gama santin tukwanen ya bar gidan, Salman bai ce komai ba. Da Ɗayyib ya kai wa Sarki Hamman labarin tukwanen da Salman ya ƙera. Umarni Sarki Hamman ya ba wa fadawansa su biyu, layi-layi, su yi shelar bayyanar Salman a matsayin mai koyar da tukwanen zinare, irin na marigayi Abu Dahab. A yammacin ranar suka cika umarninsa, nan da nan farin ciki ya mamaye zukatan mutanen yankin. Maimakon su gode wa Allah su ƙara sanin amfanin marigayi Abu Dahab a yankinsu, sai suka hau sukarsa da cewa Allah ya sa shi ma wannan ba irin Abdu Dahab ba ne, mai mugun zuciyar da zai yi sihirin da kasuwar tukwanen zinare zai ƙara rushewa. Idan bayanan da ire-iren kalaman suka yi ta sukan marigayi Abu Dahab kenan. Kenan ba su tsagaita ba har sai da labari ya je wa Sarki Hamman. Da kakkausar murya ya yi gargaɗin duk wanda ya ƙara sukar Abdu Dahab a bisa son zuciyarsa, to zai fuskanci hukunci mai tsanani. Babu kunya mutanen yankin suka cika gidan Abdu Dahab, yara da manya, maza da mata, don koyon ƙera tukwane. Ɗayyib da wani irin takaici yake kallon ɗansa Sufiyan, ba don kalamansa suna yi masa daɗi ba ya ci gaba da saurarensa. Baba, ta yaya zan koyi ƙera tukwane da wannan kyan nawa? Baba, ba ƙera tukwane ne ya dace da matashi kyakkyawa irina ba. Ni burina shine na je babban birni na yi karatu mai zurfin da zan kawo yankina ci gaba, amma ba koyon ƙera tukwane ba gaskiya. Ya ƙarasa faɗa yana yin ƙasa da kansa, da suma baƙi mai laushi ke kwance lif a kai. Tabbas ɗan shi Sufiyan kyakkyawa ne, amma idan haka haɗa kyansa da na Sulaim da ya ƙare rayuwarsa wajen bautar ƙera tukwane, to tabbas Sufiyan ɗin ba komai ba ne. Da taushin muryar da yake burin Sufiyan ɗin ya fuskance sa, har ya gane abin da yake masa kwaɗi ya ce, Sufiyan, idan har Sulaim da Allah ya yi wa baiwar kyau ninkin ba ninkin naka zai ƙare rayuwarsa wajen ƙera tukwane bisa umarnin mahaifansa, to ban ga dalilin da zai hana ka bin nawa umarnin ba. Sana'a baya hana karatu, sai dai ma ya taimaka wajen rage wa iyayenka ɗawainiya, kuma kai kanka sai ka fi jin daɗin ka yi wa kanka abu ba tare da ka jira an ɓata maka lokaci ba. Ka je ka yi shawara da mahaifiyarka, amma ka sani idan har ka saɓa wa umarnina, to babu ko sisina a harkar neman iliminka. Ɗayyib yana gama faɗa ya miƙe ya bar wajen. Sufiyan ba iya cikin zuciyarsa yake jin raɗaɗin kalaman mahaifinsa ba, har akan fuskarsa. Yaushe zai gushe a zukatan mutanen yankin? Yaushe labarin kyan Sulaim zai gushe a zukatan mutanen yankin? Yana son a ce yana da kyau, duk da ya yi imanin shi ɗin kyakkyawa ne, don matan yankinsa da na maƙotan yankinsa har so suke su yi musu magana. Amma duk wannan yabon kyan nasa da suke yi da zarar hirar Sulaim ya ratso, sai su hau koɗa shi da faɗin da Sulaim ya girma a raye, to da babu wani matashin da zai kamo su a kyau kaf faɗin yanki. A wasu lokutan ma sai su ce har da maƙotan yankunansu. Duk ranar da irin haka ta ratso a gabansa, ko labari ya zo kunnensa, yini yake yi yana kallon ƙaton madubin gidansu. Hindu mahaifiyarsa mai taya ɓera ɓari, kullum ƙara zuga su take yi da cewa ba wai suna zuzuta kyan Sulaim ba ne, don gaske yana kyan ba, sai don tukwanen zinaren da mahaifinsa ya ƙirƙiro wa yankin. Idan shi ma ya je babban birni ya yi karatu mai zurfin da kaf faɗin yankin babu mai kwatankwacinsa, to ba shakka shi ma zai zama abin kwambabawa. Kar ya kuskura yadda da batun sana'ar da mahaifinsa ya jima yana burin yi. Idan ba haka ba Sulaim shi zai ci gaba da zama saurayi mafi kyau a yankin, duk da baya raye. Idan ma ya lura sun mayar da labarin kyan Sulaim kamar wani tarihi da suke kambamawa, musamman ga waɗanda ba su san shi ba. Har alƙawarin auren gata ta yi mai da wacce za ta bauta mai kamar sarki, idan har ya cika mata burinta na zuwa babban birni karatu. Waɗannan hudubobin da su Sufiyan yake kwana kuma yake tashi. A ɓangaren mutanen yankinsu ma, masu koyon ƙera tukwane a wajen Salman, sosai suka nuna jajircewarsu da farko, amma da tafiya ta yi tafiya sai suka fara nuna gajiyawarsu, har sai da Salman ya zaburar da su da kalaman asali wanda ya ƙirƙiri tukwanen. Ba a lokacin da muka shuka iri za mu girbi amfaninsa ba, dole sai mun jira kuma mun yi haƙuri tare da yin aiki tuƙuru. Waɗannan kalamai na Salman ba ƙaramin tsoratar da mutanen yankin ya yi ba, musamman ga waɗanda suka yi wa Abdu Dahab farin sani. Tsoron kar su waye gari wata rana su ga babu Salman, don sun fi alaƙanta shi da aljani, saboda
saboda kalamansa masu kamanceceniya da Abu Dawud sai suka ƙara zagi damtse. Labarin kamanceceniyar kalaman Salman da Abu Dawud da yake yawo a gari har kunnen Naila da kakarta. Naila ta kasa samun sukuni, a sace ta tafi gidan ba tare da sanin kakarta ba. Sai da ta yi zuwa har biyu amma ta kasa shiga, sai dai ta laɓe tana kallon sa. A ranar zuwanta na uku Salman ya kama ta, har cikin gidan ya riko hannunta ya shigo da ita. Me yasa kullum ke zuwa ki makale kina kallo na? Me kike nema? Salman ya tambaye ta yana kallon cikin idonta. Murya na rawa, Naila ta ce ina so na san labarinka. Ina ji a jikina kamar kana da alaƙa da su Sulaim. Shin da gaske Sulaim ya ƙone ba zai ƙara dawowa ba? Kamar wanda yake son haddace halittun fuskarta, haka Salman yake kallon ta kafin ya ce, ki je nan da sati biyu ki dawo zan baki labari. Ya ƙarasa faɗa yana tura ta waje, haɗi da kullo ƙofar gida. Daga wannan rana Naila ta fara lissafin kwanakin da Salman ya ɗebar mata, ba tare da sanin kakarta ba. A ɓangaren mahaifiyar Naila, tun bayan komawarta yankinsu, zumuncin da dama can akwai shi tsakaninta da Mairam, matar Abdu ya ƙara ƙarfi. Kullum ita take kula da Mairam, a gidan take wuni, sai dare take dawowa gida. Mairam tana samun sauƙi amma kullum a cikin kuka take, ba magana. Ranar da ta buɗe baki ta tambayi ruwa, gidan ruɗewa suka yi da farin ciki, ba iya su kaɗai ba, har mutanen yankin da labari ya je wa. Mun da fara maganar Mairam kaɗan-kaɗan, ya sa mahaifiyar Naila yanke shawarar kwana a gidan. A cewarta, yau kwana za mu yi muna hira. Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Babu zato babu tsammani, a daren ranar aka kawo mummunan harin da ya faɗa kan mahaifiyar Naila. Washe gari da sassafe jama'ar yankin suka kewaye gidan. Kuka mai raɗaɗi da ciwon gaske kakannin Naila suka ƙanƙame juna suna yi. Lokacin da suka yi ido biyu da gawar 'yarsu, gashi Mairam da mahaifinta sun gudu tun asuba. Bayan an kintsa gawar mahaifiyar Naila, kafin a kai ta, mahaifinta shi da mutanen yankinsa suka yi gangami har fadar Sarki Hamma. Don suna kyautar zaton fara maganar Mairam ne, ya sa suka zo kashe ta. Don kar ta faɗi abin da ta sani, tsautsayi ya faɗa kan Tasi'a. Bayan sun samu shiga daular Sarki Hamma, maganganunsu masu nauyi a harshe da raɗi a zuciya, kakan Naila da mutanen yankinsa suka fara zazzagewa Sarki Hamma da muƙarrabansa. Zafin kalamansu da yake nuna cin fuska ƙarara ga Sarki Hamma, ya sa fadawansa nufarsu da manyan bulalai. Sarki Hamman dakatar da su ya yi, sannan ya yi wa kakan Naila alƙawarin yin adalci. Matsaure bincika ya gano da gaske da hannun mutanen yankinsa akan kisan gillar da aka yi wa 'yarsu. To zai hukunta su daidai da abin da suka aikata. Da wannan yarjejeniya kakan Naila da mutanensa suka bar yankin. Ko kallon Naila da ke kuka kamar ranta zai fita, ba su yi ba. Suna tafiya Naila da kakarta suka shirya suka nufi yankin. Abin takaici bayan isar su ko wajen zama ba a basu ba. A cikin bainar jama'a, kakanninta suka ce sun yafe ta, babu su babu ita, kuma kar su ƙara ganin ƙafarta a yankinsu. Naila tana kuka suka dawo yankin tudu. A yammacin ranar sai da sarkin yankin su kakannin Naila na wajen uwa ya je har yankin tudu, duk dai akan kisan gillar mahaifiyar Naila. Alƙawarin da Sarki Hamman ya yi wa kakan Naila shi ya ƙara yi wa sarkinsu. Bayan sarkinsu ya dawo ya tattauna da kakan Naila. A take kakan Naila ya haife wa iyayen Mairam, tunda tafiyar tasu shi ne natsuwarsu da na mutanen yankin gaba ɗaya. Naila bayan sun koma gida kafin dare ya yi, zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta, har ba ta gani da kyau. A haka ta sha jinyar da ta yi sati 3 a kwance. Bayan ta wartsake ta tuna alƙawarinta da Salma, sai dai babu damar zuwa saboda shirye-shiryen biki na sake buɗe kasuwar tukwanen zinare da za a yi washegari. A ɓangaren Sulaim, tuni ya manta da batunsa da Naila, ya ci gaba da abin da ya kawo sa. A daren washegarin da za a buɗe kasuwar tukwanen zinare, Sarki Hamman ya gayyace sa cin abinci. Salman ya samu tarba mai kyau daga Sarki Hamman. Bayan sun kammala cin abinci, Sarki Hamman ya buƙaci tattaunawar sirri da shi game da shugabancin kasuwar tukwanen zinare. Sarki Hamman da kansa ya faɗi sunan wanda yake so ya zama shugaban kasuwar da kuma mataimakinsa. Salman bai musa ba, shi dama aikinsa koyar da tukwane, kuma ya yi ya gama. Sai dare sosai ya dawo gida. Washe gari kowa na yankin bakinsa a washe, saboda dawowar kasuwar tukwanen zinare babban nasara ne gare su baki ɗaya. Bayan an ci an sha, Salman ya fara jawabi. Bayan ya yi godiya ga Allah, ya ɗora da jawabin godiya da kuma muhimmancin sana'ar da suka koya. Can murna kowa ya tsaya lokacin da Salman yake
sanar da shugaban kasuwar tukwanen zinare. Kowa burinsa a ce shi ne ko wani nasa ne. A bisa tattaunawa da Salman ya yi da Sarki Hamma, bayan sun gama cin liyafar da ya gayyace shi a daren jiya, ya sanar da Tayyib a matsayin shugaba Dattijo Junaid kuma mataimakinsa. Hayaniya ne ya barke, wasu suna ganin Dattijo Junaid da baya iya magana bai cancanci ya zama mataimakin Tayyib. Wasu kuma daga Tayyib har Dattijo Junaid ɗin duk ba sa so. A haka taro ya watse, wasun sarai a kuntace da alwashi kala-kala. Salman tare da Dattijo Junaid da Tayyib gidan Abu Dahab da yake a matsayin masaukin suka wuce don yin bankwana, saboda washe gari zai koma ƙasarsu. Sun shafe awanni suna tattaunawa kafin dukkan su miƙe suna ƙara yin musaba. Daidai lokacin da suke yunƙurin fitowa suka ji ana kwaɗa sallama haɗe da ɗan bubbuga gidan. Tare suka fito, Salman ya buɗe ƙofa. Kafin ya ankara aka fara sararsa ta ko'ina, kamar dai shekarun baya, lokacin da su Abdu babu wanda ya leƙo, duk ana jin kururuwarsu. Washe gari da duku-duku maƙotan da suka ji kururuwa suka kai kokensu jin ihu a gidan marigayi Abdu Dahab jiya da daddare. Sarki Hamma a kidime ya miƙe shi da muƙarrabansa suka nufi gidan Abdu. Kafin gari ya ƙarasa haske, labari ya karaɗe ko'ina. Katafanin mutanen yankin tudu ne suka yi wa gidan marigayi Abdu Dahab zobe, kowannensu zuciyarsa cike da tsoro da wani fargaba mai girman gaske. Yunƙurin faɗan gaskiya a yankinsu ko kawo wani ci gaba ya zama babban musibar da mutum zai iya rasa ransa a kai. A cikin gidan marigayi Abdu Dahab, gawar Salman ne a yashi, ya yi kaca-kaca cikin jini, sai Dattijo Junaid da shi ma idonsa ɗaya yake a tsiyaye, bayan raunuka marasa kyan ganin da yake jikinsa. Haka Tayyib shi ma wuƙa ne soke a gefen cikinsa, sau raunukan da ba a rasa ba. Sarki Hamman kansa ya ɗaga sama, sai da ya tabbatar ya shanye ƙwallar da ya wa ganinsa, sannan ya durƙusa a gaban gawar Salma. Bakin cikin da yake ji bai tsaya a iya cikin zuciyarsa ba, har saman fuskarsa. Yana son Salman sama da son da yi wa Abdu, saboda ya taimake mutanensa a lokacin da suke da tsananin buƙata. Amma wannan bai sa sun rangwanta mai ba, har sai da suka kai shi ƙasa kamar yadda suka kai Abdu. Fariƙal ɗin hannunsa da ya ɗan fara yamushewar tsufa ya sa ya shafi fuskar Salma kafin ya miƙe don a samu damar fitar da su daga gidan. Fito da Salman a lallaɓe har ƙasa, saɓanin ragowar, ya sa zuciyar kowa ƙara karyewa. Banda koke-koken muryoyi daban-daban, babu abin da yake tashi a ƙofar gidan. To ko dai tukwanen zinare ne ba a so a yankinsu, tunda shi ne sana'ar da ya fi kawo wa yankinsu kuɗin shiga. Wane ne yake musu wannan ta'addancin a yanki? Daga Abdu Dahab har Salma, dukkansu maƙera ne, masu kamaiceceniya a ɗabi'u, har ma da wasu maganganunsu. Kenan an fi so su ci gaba da rayuwa cikin azaba da ƙangin talauci? Tambayar da mutanen yankin tudu suke ta yi wa junansu kenan. Kamar shekarun baya da suka shuɗe, dole Sarki Hamman aka wuce da gawar Salma, a nan aka sallace sa. Bayan an miƙa su Dattijo Junaid da Tayyib asibitin da babu likitocin a zo a gani. Fargaba mai gusar da nutsuwa ne da baibaye zuciyar Sarki Hamma. Dalilin haka ya sa jininsa ya hau. Dole aka buƙaci likita daga babban birnin Abia don kula da shi da su Tayyib. Katafanin mazan yankin yaransu da manyansu ne suka tafi kai Salman makwancinsa, cikinsu har da manya masu faɗa a ji a fadar Sarki Hamma. Dab da za su shiga makabarta aka samu harbin bindigar da ya sa mutane da yawa darewa. Masu ɗauke da gawar Salman ma ajiyewa suka yi, sai dai ba su gudu ba, suna dai tsaitsai. Ƙarar harbin da aka saki sau biyu a jere ne ya sa su ma suka tarwatse, aka bar iya gawar Salman. Mota mai tudu baƙi mai tsananin sheƙin da ke bayyana girman dukiyar da za a zuba kafin mallakar sani, ya yi fakin a gefen gawar Salma. Maza majiya ƙarfi ne suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya, har su uku a jerin kafin fitowar na huɗunsu. Fitowar na huɗunsu ne ya sa Bashir kawun Tayyib kuma mai faɗa a ji a masarautar yankin tudu da ke laba a ɓoyarsa. Shi kaɗai kuma ya sa wa zuciyarsa dole sai ya ga duk abin da zai faru. Zare dukkan girman fararen manyan idanuwansa na usul ɗin mutanen yankin tudu. Fitsari mai ɗumin gaske na biyo jikinsa. A take ya ji idanunsa na ƙaiƙayin azaba. Amma duk da haka taurin zuciya da kafawa, duk abin da ya sa a gaba ƙahon zuƙa, sai ya ga bayansa, ya sa ya ƙi kulle idanuwansa, kamar yadda ragowar suka yi a maɓoyarsu.
Babu rahama a fuskar na hudunsu da ya fi su girma da tsaho. Hannu ya sa ya ɗauki Salman a makara. Yanayin yadda ya ɗaga shi na bayyana rauninsa. Da sauri ragowar ukun suka buɗe masa bayan mota ya shimfiɗe sa. Harbi suka ƙara saki amma duk da haka fararen idanuwan Bashar da suka koma jajaye na tsaye kyam a kansu. Tun